أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin lafiya. Insha Allah cikin ubangiji za mu da za su amfane ku wanda suke da muhimmanci kuma su amfani a tattare da haka samun lafiya da kuma ainihin ƙarfin zamantakewar iyali. To ga masu neman ƙarin bayani ko buƙatar ainihin magani za su iya kira kai tsaye ko su turo saƙo ta WhatsApp. Mune muku fatan alkhairi. Abu ne muhimmi wanda za ka haɗa da kankana, tsamiya, tafarnuwa. Wannan abin na da matuƙar muhimmanci kuma na da tasiri idan har Allah ya baka ikon gwadawa. Yanda za ka yi amfani da wannan haɗi na magani, za ka yi amfani da shi ne kamar kana da matsala kamar haka: rashin ƙarfi na gaba ko rashin ƙarfin al'aura ko saurin kawowa yayin kusantar iyali ko kuma lokacin da ka yi yunƙuri za ka je ga iyali domin ainihin saduwa sai kuma ainihin al'aurarka ta ce ba haka ba. To insha Allahu cikin yardar Ubangiji wannan haɗi zai baka dama da iyalinka za su yi farin ciki da kai ɓangaren zamantakewa. Yadda za ka haɗa wannan fa'ida shi ne za ka samu kankana kamar irin ta 500 da ake siyarwa yanzu wadda a da naira 100 ce, kankana mai kyau. Sannan za ka samu tsamiya kamar guda 3, sannan za ka samu tafarnuwa kamar ƙwallo ɗaya. Za ka ɓare tafarnuwa ƙwallo ɗaya ka yayyanka ta ka jefa ta a cikin tukunya. Sannan ka sami ainihin tsamiya kamar guda 3 ita ma ka ɓare ka jefa. Sannan ka samu kankana kamar ta 500 wadda a da naira 100 ake sai da ita, ita ma ka jefa ka yayyanka ka jefa. Idan ka yi za ka ringa amfani da wannan da safe, da rana da kuma da daddare. Da safe kafin ka ci abinci, da rana bayan ka ci abinci, da daddare bayan za ka kwanta. Idan ka haɗa wannan magani insha Allahu cikin yardar Ubangiji batun saurin kawowa ba ka daɗewa yayin kusantar iyali. Insha Allahu cikin yardar Ubangiji za ka samu gamsuwar wannan kuma insha Allahu zai ma amfani matuƙa kuma za ka samu ainihin farin ciki a wajen iyali. Domin dukkan mai iyalin da baya samun farin ciki daga iyalinsa za ka gan shi kullum cikin damuwa. Musamman ma abin da yake ƙin kawo farin ciki ga iyali, rashin gamsar da ainihin iyali. Insha Allahu cikin yardar Ubangiji za mu fara kawo muku waɗannan abubuwa da suka shafi rayuwar ɗan adam kuma ku amfana. Allah sai ku yi sharing, ku yi liking domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa.